Of course, I am a Nigerian. A da in ka zo POS kudi da sauki, amma yanzu ba sauki. In nace musu charges ya yawa sai suna gani na kamar munafuka. Yawwa. Da Allah ina so dan cire kudi Hajiya Helen. How much now? 5,000 nake so dan cire. 300. 300? Yes. Haba, sai ka ce wannan ya zan baki 300 akan 5,000 ba. Za ka cire ne ko ba za ka cire ba? Kai! Na ba zai ba gaskiya. Amma ban da choice, cire mun kawai. Ya zai tunda dai abubuwan duk kun riga kun daga shi. Gashi kuma azumi na matsuwa abubuwa suna saki tashi. POS ma ce sai an kara masa kudi saboda haka muka gani. Cire kawai ki bani wuce kawai. Tabbas ne ɗan Najeriya ne. Amma a Najeriya a ce mutum ba zai iya cin abinci sau 3 a rana ba. Sau ɗayan ma ta yi gagara. Kaga shinkafa ta yi tsada. Wake ya tsada. Duk wani abu da ka sani na abinci gaba ɗaya ya tsada. Talaka ba zai ci abinci ba. Allah zai kyauta. Malam Bush. Ya magani hake hada wani? Maganin warwa. Wannan ai miya ce. Kaga wannan ganyen yana da dan yaji. Wannan magi da shi, wancan kuma gishiri ne. To yanzu nan kayan miya na hada. Sannan ga zo can ka san an ce yafi nama. Talaka bala'i yayi yawa. Dole talaka sai dai ya ci wannan. Dole. Tabbas ni yar Najeriya ne sai dai kash mu yan Najeriya mun sayar da katin zaben mu. Ta yaya? A super print da spaghetti. Yanzu gashi ana shan wahala, talaka bai isa yayi rayuwa a Najeriya ba. Tabbas ni yan Najeriya ce, amma yanzu asibiti ya fi karfin talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba irin wannan al'amari. Allah ya bashi lafiya, aje ai ta jika mai marke yana sha. Kai. Ni dan Najeriya ne. Transport ya yi wahala yanzu. Dan sanar da muke dauka an kace zaka je ka tabbiyan transport sai ka zo a watan ma sai dai ka ciko. Yanzu fa daga bega nake a kasa ko mai ta manai. Kai. Wannan tsadar rayuwa ina za mu saka mu ne. Ka Allah ya samu dace. Ko mun dare sai na shiga mai ta ma kasa. Ni yan Najeriya ne, amma a Najeriya yanzu mutum bai isa yi tafiya ba sai ana bin shi za a sace shi. Tabbas ne yar Najeriya ce, amma sai dai farashin mai ya samu a gaba. Mai yanzu ya sa babu inda ka isa ka motsa cikin Najeriya. Hajiya ga mai. 700. 700? Lita nawa kenan? A lita 2 ne idan zaki saya. To kaga irin abun ba, Najeriya ke lita 1,700? Ba zaki saya ba. A'a zo je ka zuba a ciki. Tabbas na Najeriya ne, amma salarin da ake biya na baya isa in biya sauran bashi shika balantana wasu bukatu ko ya za a yi? Mai gida. Baka bani kuɗin. Kuɗin? Dalla wace ki ban kudi in ban sake ki ba ki ce dalla wari.